kin ga a mazan ma akwai mata. Kina ji da kyau? Ina ji. Idan kika kake ce za ki auri mace, to da ke da wanda yake aura din lahira kusa ne. To wai ba so da ke tambaye ka. Allah ya sa na sani. Ita ma ta kace ka. Me idan kai nuna ma? Na ce wannan ba irin taku ba ce. Matata. Kamar yaya ba? To bari ka ji abin da nake so da kai. Me dawa kake ko me saura? Ga ni diyan na kaga yayi ma. Kai idan baka ba hankali ba. Na ce fa nema zai ma wuya na barka da rai. Kai sa'a dai oga. In kuma da wani shege a nan gurin. Nan ba da nake so da ke. Can wuri. Ni dai buri na so nake in ga jarumi a ce wannan mijina ne ba ta ta. Jeki. To shi ke. Jeki. Oga. Ai dai wannan ko? Oga. Na'am. Ku gidan kulu. Ya guri. Wannan ita ba tun anan ba